a jabin digan ko algushin motarka. Na san ba za ka algushi mota mai kyau irin wannan ba. Na algushi da mahaifiyata don haka zan iya sheke wannan. Ka harba harsashi a motar babarka? Ƙwarai! Shin wani irin ɗa ne kai? Kai, baka san ya mahaifiyata take ba, ta dinga mun masifa tana kora ni makaranta. Har yanzu kuna zaune da babarka? To yanzu ina dan wasu harkoki na ina tara kuɗi ina so in ci gaba da rayuwa na. Kai, ka mun shuru. Warai, na fahimce ka. Rayuwa yana da daurewar kai wani sa'i. Kana buƙatar lokaci kaɗan sarara. Warai. To shikenan. Ga wata shawara, zan baka wata dama. Kana son motata? me kake nufi? Kana son motata? Mana mota ce mai kyau. To zan baka. Kana so ka raina mu hankali ne? Zan akurushe motar nan, kai ka san zan iya. Ba dabara bane. Na san kana cikin matsaloli na rayuwa. Ka ɗauki motan ba wani babban matsala bane. Zaka ban kyautar motarka? An sanni da suna makashin kwari, amma wasu lokuta ina da kyakkyawan mu'amala. Ban san me zan ce ba, ba sai ka ce komai ba. Kalli nan, ɗauki makullin. Ka more tukin. Kai yasa, yau san more motar makashin kwari. Lallai yau akwai babbar harka. Ina yake? Ina ɗan makullin? Ina yake ne kam? Kai! Ka more motan! A'a! Zan more maka.